Na farko dai ita mai wannan kamfani Rahama Sadau ya ce a gurina saboda ta kamfani ta zo to abu ne na farin ciki a ce abin da ka haifa kare na yau shi ma ya tsaya da kafarsa kuma yana cin gashin kansa. Ina ganin cewa wannan harka ta sinima ta dawo domin ta nishadantar da mutane kuma ta ilmantar ta faɗakar. Kai baka kusa da ɗanka ba za ka san me yake tafiyarwa ba, yana can ya kama irin gida yana rayuwar shi yadda bai kamata ba. Suna nuna yadda rayuwar jami'a take kasancewa ga yara, iyayensu za su yarda da su fada wani hali su yaudara kansu. Sannan kuma ha'inta iyaye.